duba da yadda mace-macen aure ya yawaita musamman a wannan zamani, ko me ke kawo yawaitar mutuwan aure? Wannan shine nazarin da muka yi, shi yasa muka tuntubi wasu al'umma domin jin ta bakin su ga abin da suke cewa. Mace-macen aure abubuwan da ke faruwa, mu iyaye muna bada goyon baya a kai, muna ma'ana muna ɗora gindi hakan na faruwa, ba saboda komai ba. Kowa ya fi so a ga yashi ta zo, wani mai kuɗi ya zo ya faka da wata mota tana tiriri, in ji matasa tana tiriri a zo a faka, ko ba a san kowaye ba, in yi ce na san yarinya sai a bashi, ba bincike ba komai, sai an zo an yi aure ɗaya biyu a ga motan ba tashi bace, gidan da aka yi ta ma ba ma kai ma gidan squatting yake, ma'ana suna kwana tare da wani ne, ya zo ya yi ƙarya shi ke kawo mutuwan aure. Kaga an samu ƙaranta daga mu iyaye. Abin da yake kawo yawan mace-macen aure, farko idan kai saurayi za ka yi aure, ka tabbatar da ka je gidan da ya dace, gidan mutunci da daraja da aminci da girmama al'umma. Haka ita ma yarinyan da za a ba da ita aure, a tabbatar da wa za ta aura, waye shi, meye nasabarsa, meye al'amarinsa, yana da abin yi ko bai da abin yi. To insha Allah, in aka wannan aure idan aka hada shi to zai inganta, amma ba samu wannan ba, aka samu ballagaza ko ballagazi shi namijin, to wadanda ba san meye auren ba, meye girshikinsa a cikin rayuwarsu da addininsu, to shine zaka ga idan an yi auren sai ka ga ba mutunci, zagi, duka, har iyaye su shiga rai ya baci, sai ka ga aure ya zo ya mutu. Shi ma Mallam Rabi Yunus Sa'in Nasarawa yayi mana fashin baki kan yawaitar mutuwan aure kamar haka. So tun daga neman auren aka baro shi auren, shi yasa matsaloli suka yawa a cikin aure. Akwai uban da bai kamata a ce shi uba bane, saboda ba shi da wannan matsayin, kuma gashi ya haifi yayan. Haka nan akwai uwar da bai kamata a ce ita uwa bace, amma ta haifi yayar. In ka kalli ɗabi'un da halayen da ake tafiyar da su, to za ga zamantakewa sai zama mai tarin ya zama tare da matsaloli da yawa. To idan aka rasa tarbiyya, aka rasa addini da tarbiyya, to matsaloli za su zo da yawa cikin aure, kuma ba kowa bane zai iya riƙe yarda da wannan cewa wani abu ne Allah ya jarabce shi da shi idan har hakan ta faru da shi. To shi yasa za ga ɗan abu kaɗan zai gani sai ya ce ya sake ta, ɗan abu kaɗan za ta ganta ce ita ma ba ta ƙaunin shi sai a rabu. To haka an rasu wannan tarbiyyan, wanda in ka kalli iyayenmu a da, za ka ga cewa ba ka nan ma za a aure maka mata, kuma in ka zo ta amince da kai, ka amince da ita, kuma a yi zaman lafiya, za a zo har gida a yi mata faɗa, in ya kama a na duka ma har iyaye sukan daki 'ya'yansu a ɗakin mazajensu, haka nan shi ma za a kira shi a yi masa faɗa. Amma a yau fa namijin ne zai gama wanda yake so, ya ce ita yake so, ko wanda ya sayar ba shi da ita, ita ma za ta gan shi ta ce shi take so, ba wanda zai yarba ta da ita, saboda mai an rasa wancan foundation da ake ɗauke da shi, wanda addini ya riga ya tsara. Domin sai ka yi bincike, ka san tarihin gidansu, ya nasabarsu take, ya kaza yake, ka ga in ka shiga gidan ka san ka shiga gidan kirki. Haka kuma ɓangaren ku za a bincike a gano kai ɗan gidan wane ne, ina kake, ya matsayin gidanku yake, kaga idan aka samu wannan, to sai a zama ya zama abin ya ba da zama na haƙuri da zama na addini, wanda za a ci gaba da zamantakewar aure. Malam Dina Ahmad, shugaban shu'ara'un cikun a jihar Kaduna, ya mana cikakken bayani a shari'ar musulunci yadda ma'aurata ya kamata su kasance domin samun zaman lafiya a aurensu kamar haka. Farko abubuwan da suke kawo irin wannan matsaloli wajen aure, kaga yawan sake-sake, yawan rigimgimu, wato an tashi ne daga turba irin ta addinin musulunci, yadda Ubangiji ya tsara a yi da yadda ma'aiki shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarta a dinga yi. Na farko ya annabi ya riga ya gaya mana cewa idan mutum zai aure, ana auren mace don abubuwan ta guda hudu, don kyanta, don nasabanta, don addininta, kuma don kuɗinta ma za a yi aurenta. To yanzu amma sai ya nuna mana cewa ma'auri wanda take fa ma'abociya addini ita tafi, to wajen auren yanzu samun ma'abociya addinin yana da wahala a aure ɗin, wanda yake ita ba abin da ta sani sai addini, wato ta san za ta je ta yi ibada ne. To in ko ta mace ta san ibada za ta je ta yi, to kaga za a samu haƙuri, za a samu kuma zaman lafiya. Sannan kuma tun daga wajen neman auren su ma mutane sukan fita daga turba ɗin, za ka tadda za a yi aure tun kafin a yi aure ƙarya ya shigo,
tun kafin ayi aure abinda bai kamata ba tsakanin namiji da mace ya shiga. To idan an shiga cikin gidan aure dama ai abinda yake faruwa tsakanin macen aure da wanda ba ta aure ba shine ai kamewa. To bata kame kanta ba a waje. Ta shigo cikin gida abin nan dai da aka saba yi a waje shine a cikin gida. To kaga ba za a zauna lafiya ba an samu Yawaitar mutuwan aure dai ya zama kamar ruwan dare a wannan lokaci. A nan sai mu ce Allah ya sa mu gyara. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad MKI Nasarawa, gari ya waye. Gari ya waye dukan duna yayewa.